Jama'a masu kalama da sauraron mu barkamu da yau barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaran mu na yau Asabar muna 25 ga watan Mayu shekarar miladiya ta 2024 masu kallon da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda za mu fara da fadar shugaban kasa inda shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya gana a yau a fadarsa da kungiyar sarakunan gargajiya. Jim kaɗan bayan fitowarsu daga fadar shugaban ƙasa sai muka nemi jin ƙarin haske ta bakin mai martaba sarkin ƙwarni Sardona Muhammad Salisu. Kamar yadda kun ka gani ya zama kamar al'ada ga shugaban ƙasa duk lokacin da an ka ɗibi wani lokaci yana kiran ƙungiyarmu ya muna bayani bisa ga harkar tahiyar ƙasa. Na farko an yi shi kamin tahiyar Faransawa, an yi shi bayan tahiyar Faransawa, kuma yanzu da yake an ɗibi lokaci rabenmu da mu zauna tare da shi ya kira mu ya sanashe mu bisa ga abubuwan da ƙasa take ciki da kuma inda an ka tunkara da alherin da ƙasa ta samu da abin da ake ta samu. Kenan ya rage gare mu mu je mu gaya ma talakawa mu hi abubuwan da ake ciki da yanayin da ake ciki da halin da ake ciki da arzikin da an ka samu da kuma abin da ake niyyar samu. Kenan wani abu ne wannan wanda koyaushe shina da kyau bayan mu shina kira mu kuma in ke lura ga al'ada irin tashi shina zama wani lokaci shi tunkari 'yan ƙasa da kanshi shi musu bayani abu ne wanda mutane suna jin daɗin shi. Kuma akwai wasu abubuwa cikin maganganun shugaban ƙasa da muka appreciate bayan a kira mu a yi muna bayani shine duk sadda zai magana yana cewa tsakani ne na da 'yan ƙasa da Allah. Kenan a matsayin mutum na musulmi in dai akwai imani ga rayuwar shi mutum ya ce tsakaninka da shi ne da Allah to zargin da a tsakaninka da shi in ma akwai ya kamata shi zan babu zargi tsakanin tun da ya ce tsakani ne da Allah to a zura ido a gani abin da suke da niyya yi. Mu fatan mu shine Allah ya tabbatar da alheri kuma ƙasar mu ta zamna lahiya cikin wadata da arziki kuma Allah ya tabbatar da duka abubuwan da mu mun ka hodi sun ka hodi Allah shi yarda abubuwan nan su tabbata fatan da muke kenan. A ɗaya sharin kwa shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen ya kai ziyarar aiki da zumunci a Injamena na ƙasar Chadi inda ya halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa zababben shugaban ƙasa na ƙasar Chadi Mohamed Idris Itunu wanda aka zaɓe shi da ƙuri'u mai dama. Shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamini Zen wanda yake tare da muhimmiyar tawaga a bayansa ya samu karbuwa inda suka gana da sabon shugaban kasar na Chadi inda ya amfani da wannan dama ya isar da sakon wasikar shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani wanda ya aika takardar shi ta barka da hawa kujerar mulki zuwa ga shugaban kasar ta Chadi. Mutuna muku da cewa dai shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamini Zen shine ya wakilci shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani a kasar ta Chadi. Bayan kammala bikin rantsar da sabon shugaban kasar na kasar Chadi, shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamini Zen ya dawo gida Niger inda ya samu tarbo na musamman daga ministan ƙasa ministan tsaro Janaral Salifu Modi kamar haka. Daga cikin tsarin su na fafutukar ganin an haramta shigowa da kwayoyi wanda ko mu ce magunguna
wanda ake shigowa da su ba bisa ka'ida ba. Wata hukuma mai yaƙi da shigowa ko shan magunguna ba bisa ka'ida ba ta jagoranci bikin ƙonar da magungunan da aka kama wanda aka shigo da su a ƙasar Nijar wanda suka saba ma ka'ida. Kamar yadda za ku ji ɗaya daga cikin mambobin wato malama Maryama Sambo. Dr. Maryama Sambo wadda take ɗaya daga cikin jagororin wannan hukuma ita ce da mu. To mu yau dai abin da muke cewa vraiment mun ji daɗin wannan rana, mun yi farin cikin wannan abin da aka yi. Don saboda wanga magunguna da aka tare, mun ga magunguna da yawa a cikinsu wanda suna iya su gurɓata lahiyar mutum in ka ɗauke su ka sha su. Kuma cikin wannan magunguna in kun gani akwai magunguna wanda ya kamata a ce an ɗauke su cikin ƙa'idodi, an kawo su cikin ƙa'idodi kuma an bada su cikin ƙa'idodi. To duk wa'annan ba a bi su ba, sai ya zamanto kamar yadda kuka ce an shigo da su da wasu ƙwabri ne. Wasu kin in aka leƙa ma ana gani magungunan nan ba a maganin daga inda suka hoto. To kamar yadda na ce muku a cikin harshen Faransanci shi magani ka'ida gare shi, inda aka ɗauko shi, inda aka kawo shi da inda za a rubuta ma mutum ya sha shi, duk akwai ka'ida wadda za a bi. Kuma in aka leƙa cikin wannan magungunan sai a gani kamar su wasu cikin su magungunan nan babu ma wanda ya yi su, ba a ma san ba daga inda suka fito. To shi ko magani, ko a yanzu da muke bada magani a gidan likita, ana so in an baka ma wani magani ko in wani abu ya same ka sai ka koma gidan likita. Ai ana gaya muku ka koma likita sai ka ga likitan da ya rubuta maka ko kuma gidan shan maganin da ya baka shi, ka ce kai ni na sha shi wannan maganin na ji jiki na haka, na ji jiki na haka, sai shi yake ba mu hanya mu je mu yi larwaye mu gani hal menene ya sa haka nan. Kuma in har mun gani muna iya mu je mu tarbi mutumin da ya kawo shi ko daga inda ya huto ko mutumin da ya kera shi maganin, hala a ciwo kan wannan matsala da aka samu a bisa kan wannan magani. Kowa wanda yake son bayyana lahiya ya tafi gidan likita. In ya tafi gidan likita, likita shi zai gani da maganin da ya kamace mutum ya rubuta maka. Kuma in ya rubuta maka magani, akwai gidaje na musamman na shan magunguna, mutum ya tafi ya je ya nemi magungunan nashi a can wurin, ya je ya saye su. Kaga wannan magunguna da muka gani, akwai magunguna da yawa wanda mutane suke zuwa su je su ɗauka kamar bisa kasuwoyi, bisa teburori, bisa samba magungunan ko na wani menene. Yanzu nan wani ya ce ya gani wani ya sha magani kahuwan shi suna kumbura, wani sai ka gani ciki yana ƙaba, kun gane, wani kuma sai a ce ka gani yana sa da cutar koda. Dan saboda shi wannan magungunan da kuka gani ba ma ko a ce ba gurɓatattu ne, ba a san inda aka kasu ba, me inda za a aje su ma, inda za a aje su ma an ɗauko su ya kamata ta bi wani ka'ida. Kaga in an ce an sa magani cikin wani wuri wanda yake da zahi da yawa, maganin nan zai lalace. To hatta in ya lalace kuma maimakon ya zame maka magani sai ya zame maka wata cuta daban. To shi ne muke son da magalgadin da muke ma ha'uma, in babu lahiya a tafi gidan likita. Likita shi ya san cutar da ke gare ka, shi ya san maganin da ya kamace ka, ya rubuta maka, kuma in ka tashi tahiya ka je ka so shi a hanya wadda ta kamace ka. Adadin shi yanzu wannan magani aka ce kamar karto 14,000. To in aka ɗauki kamar misalin aka ce kwantena yana ɗaukan kamar karto 1000, kenan kamar kwantena 14 ne na magani yau muka samu nan wurin, muka kauyace don saboda kai je gurɓace don ka lahiyar mutane. A ci gaba da ziyarar aikin da yake a jihar Maradi, ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi ya isa a wasu garuruwa inda ya amfani da wannan dama kuma ya wasu ziyarce-ziyarce a asibitocin da ke karkashin ofishinsa domin ganewa idanun shi irin yadda suke tafiyar da ayyukansu. Abubakar Mamman Marfi ya aiko mana da rahoto. Da yake yi a cikin jihar Maradi, ministan kiwon lafiya Kanar Manjo Garba Hakimi tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, kwantarolar jan na 'yan sanda Malam Isuhu Mamman sun kasance baki a gundumar Tasawa.
a bisa hanyar tawagar ta yadda zangon ta ne a gundumar Age ta zar kilomita 75 da birnin na Maradi, inda suka samu tarbe na karama da ban girma daga hukumomin wannan jiha karkashin jagorancin shugaban gunduma Madam Bernazu Hauwa Sani da tawagar ta da raka su da taken ban girma daga rundunar tsaro ta Garda National da kuma shugabannin ma'aikatan gundumar baki daya. Isar suke da wuya, tawagar ta dauki hanyar ta zuwa garin Daɗin Kowa, ziyarar santar din nan wanda aka gina tun 2009 da ke kula da mutane akalla 5,215, inda al'umma suka mika kokon bararsu ga minista da duba halin da suke a matsalolin lafiya yanzu haka da suke fuskanta, mai da ɗakin shan magani na wannan ƙauye a cikakkar asibiti cewa da CSE, ziyartar yaran nan da ke cikin halin ni'yasu waɗanda suka sha ruwa na foraji burtsatse. Masu alhakin gina wannan foraji ba su tuntuɓi babban ma'aikata mai kula da haƙo ruwa da tsafta ba domin yin bincike a kai, da yawan su ya kai su 70. Dukkanin su ƙananan yara ne 'yan kimanin shekaru 2 zuwa 10. Daga cikin su an samu yima guda 7 tiyata, yayin da 27 ke bisa hanyar samun tiyata, waɗansu sauran za su biyo baya. Nan ministan ya isar da sakon shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa CNSP wato Brigadier Abdulrahman Chani da gwamnatinsa, inda ya nuna suna tsaye-tsayen daka kamawa samar da lafiyar kananan yaran da suka fada a cikin wannan jadawali, da kuma jaddada masu irin faɗika tashin da ofishin ministan ke yi na ganin cewa an ceto kananan yaran dawowa a cikin hayyacin su na lafiya kamar sauran kowa, da kuma ɗaukan nauyin su kafin ya ziyarci murtsatsen ruwan, inda yanzu haka suke sanadiyar haddasa wannan annoba ga kananan yaran. Asibitin Cirkawa da ke birnin Tasawa ita ta karbi ziyarar ministan da tawagarsa, inda ɗaya bayan ɗaya duka inda suka ziyarta ya gane ma idanunsa yadda suke tafiyar da ayyuka da kuma yadda suke ɗaukar nauyin marayu. Nan take ya yaba da tsarin, ya kuma mika sakon shinshina da ban girma daga hukumomin koli na ƙasa kan gaba Brigadier Abdulrahman Chani da gwamnatinsa, na nuna godiyarsu matuƙa kan irin ƙoƙarin da wannan babbar asibiti ta Cirkawa ke kawowa na wurin kyautata rayuwar al'umma. Tawagar ta karkare dai ziyarar ta ne da babban asibiti ta garin Tasawa tare da rakiyar shugaban Dr. Lawali wanda ke jagoranta ta, wanda nasa bangare ɗaya bayan ɗaya ya bayyana halin da asibitin take ciki, tare da bayyana irin gudunmuwar da take samu daga abokan hulɗarta bangare daban-daban, da kuma samun damar ganawa keke da keke da minista don isar da bukatun wannan asibiti, abinda nasa bangare da tawagarsa ya yi masu daɗi, suka kuma ɗauki waɗansu alƙawalla nan take don biyan bukatun al'ummar ƙasar Tasawa. A kala kainin daren jiya ne alhazai maniyata aikin hajjin bana na kamfanin hajji da umara na Almanasik suka tashi su 160 ya zuwa ƙasa mai tsarki, inda suke fatan sabke farari. Daya daga cikin matafiyan Malam Bawa ya yaba sosai da wannan kamfanin hajji da umara na Almanasik, kamar yadda za ku ji ta bakin shi. Muna jin daɗi mu kai alhazan bana avec Almanasik, gaskiya babu matsala, fiske mu mun fara zubi tun odobi muka fara zubi, kuma mu ba nan muke ba, Abidjan muka hito muka zo na muka zuba, kuma gaskiya babu problem. An tuka gashi ma datakin da aka samu na tattahiya kuma ita muka gani, kuma gashi yau mun zo za mu dagawa. An tuka an yi biyan aike yake mu, an kula da mu sosai, muna tsammanin kuma in aka ta can haka za a kula da mu, a ba mu kulawa sosai, mu ta lafiya mu dawo lafiya. An tuka kasan mu za mu mutu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, shugabannin mu abinda suka ɗauka na alheri Allah ya cika musu, fiske kasarka ce, foke kai mata addu'a ko da yaushe ko cikin wani hali ta shiga. Nan shugabannin mu mun gode musu kuma niyyar da suka ɗauka ta alheri Allah ya ƙara cika musu burinsu. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da wannan shirin, da ni da na gabatar da Malam Sumana da ya taya ni na haɗa hotuna, ni ke ce da ku mu kwana lafiya, ma'assalam.